Assalamu alaikum wa rahmatullah masoya 'yan kallo. Ya kamata a ce ki dakata haka. Ok, aikin da nake ba shi ne wahala? Aiki da tsallen kwaɗa a soyayya na kika taɓa gani an sa mutum haka. Fi sabilillah a ce kina sa mutum tsallen kwaɗa ga ki kamar mai ilimi amma ba ki abu. Me kake nufi? Jahila kenan? To mata da shari kanki aka fara ni dai baki saki mai shari ba. Magana ne ta gaskiya kuma yanzu kike nema ki juya mun magana. Zu dawo wai daga makaranta amma ka furta baki ka ce min jahila wai ina da ilimi amma ba na amfani da shi? Jahila ka ce min mana. Tun da gashi ka ce ina da ilimi amma kuma ba na amfani da shi aka ce min ko? Ni fa ba ta ne miki jahil magana fa ta gaskiya ba nake yi ba inda ake sawa ake. Aiki na ba abokinka kuma saura kai ma sai na baka aiki. Wanda ya fito a Kamal a shirin fim ɗinku na sanadin so. Mai ɗan shagon na sayar da tsintsiya da 'yan kayayyaki ne. To ku damu, ku je ku duba Mai Adda TV channel, ku tabbatar kun danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa saboda an ɗora shirye-shirye za ku gani. A ce shago yau an rasa 1,000 gobe 500, kana yaron shago wannan trader da na kafa ya an tungulta ni ba shi yiwa. Ba fa wani abu bane kada ka zo ka cika baki ha wani yana da sako na abu kawai tsallan kwado ne bai mata guda 5 kawai. Haka ake kai wannan wa ka taba ganin an sa tsallan kwado a soyayya tun da kake. Ni dai na ki ne. Allah da ya gani tsintsiyan nan tafi mun wannan soyayya tunda zan bada a bani 100 ta sa a jini. Sana'a ni na kama ba wata soyayya ba. Wannan bokiti. Haka mana. Da Allah ki rike da Allah. Ki da shi ni na bari. Yanzu wannan kantin Ghana ne? Wallahi kai to Allah ka kabo ne to buɗa abun. Godiya nake yi. Ruwa nake so. Kaga ina shan ruwa ina cin gyaɗa. Kin burge ni a ci gaba da wannan. Gobe kana nan? Ina nan. To shikenan gobe zan dawo. Na koko. To yanzu ka ba ka ce duk wannan jan ajin da ne aka ce in ba da lambar waya. To ai ni tsoron karɓan nan ba. Kin san na fi son kawai mace ta zo nan. Yanzu na fara ganin ki gobe na san zaki dawo. Ni dai na ki ne. Wala zo in kawo mutum ne. Idan haka kiga. Kai? Ke dai. Har da wannan?